domin matashi shi ba shi da buri kamar Sanusi Usman. Ya yi taimako a da kuma yanzu muke son ya ƙara akan wanda yake yi, domin aikinsa da yake yi yana ratsa ko'ina. Ya kamata ku yo dandazo matasa, ku zo ku zaɓi na gari wanda iyayensu suka yi, shi ma kuma yana kan yi. Yanzu ya raba 'yan midiya mutum 40 wayoyi, kuma fa ba waya ƙarama ba. Duk 'yan siyasan nan da suke zuwa suke ƙarya da ƙarairayi, ba wanda ya taɓa ɗaukar wayar 180 ya ɗauka ya ba wani ɗan midiya. Amma shi wannan saboda yana son abin a yi shi a taimake ku, shi ya sa ya ɗauko. To a wannan gadamin wannan wayoyin da ka bayar, ya aka yi tsarin wayoyin? An dunkule su ne iya cikin buci ko kuma an mutanen ƙauyuka aka rarrabawa? Wallahi maza 11, 10 kai. Duk aka ba su hadda buci? Kowa hadda buci 11 an ba mu. Kuma irin wannan abin da 'yan siyasa suke yi, wanda idan an baka ka zo a ce daga gefe akwai wani abu da ake yi, ko kuma kawai an kyale musu ne waya kowa ya tafi da tashi? A waya duk wanda aka bawa an bashi ne tashi ce ta kansa, sai yadda ya da abarsa, saboda ya aiki da ita ne sosai. Waya kuma shi aka bawa, ba wai an bashi ya kashe mara. Na ji wani kishin duk da yawanci za a ce kafi kusanci da harkar woman leader na gidan. Na ji an ce za a yi wa mata wani abin alkhairi, ko kana da labari? Kwarai haka ne, ba ma mata kaɗai ba, har da maza magidanta da matasa 'yan garin mazaɓin 11 na Adabaci. Mata za a yi wa mace 2000 kwanan nan da wata guda ko sati biyu, za a raba mata 2000 turaman atamfofi kwatan masu kyau wanda ba kowane ɗan siyasa ne ke raba su ba. Za a haɗa musu da naira 10,000 kuɗin ɗinki. Kaga kwakwa. La ilaha illallah. Kace mata suna cikin alkai? Mata suna cikin alkai. To daga ƙarshe wani fata kake wa ɗan takara? Fatan da nake masa, Allah ka dubi bawanka, Allah ka daidaita lamarin nan, Allah ya haɗa kawunan mu mai aiki tsakani da Allah ya ɗora shi akan makiyansa, Allah ya sa ya ci kujerar nan domin ya ci gaba da ayyukan da yake yi a baya. Ya Allah, ina roƙonka, Allah ka ɗora shi akan makiyansa, domin yayi wa wani nawa, yayi wa kowa. Marayu an kai musu kayan abinci kwanan nan, mata an kawo kayan abinci wanda za a ba mata waɗanda iyayensa suka mutu da marayu. Ayyukan safa ba za su yi. Alhamdulillah, muna godiya man sai mun ƙara jin. Shi kenan, ina godiya. Assalamu.